Gwamnatin jihar Kaduna ta bayar da umarnin a saki Sheikh Ibrahim zakzaky tare da matarsa Zinat, inda ta wanke su daga dukkan zargin da ake yi musu. A cewar lauyan zakzaky barista Sadau Garba, kotun ta wanke waɗanda ake zarginta a ranar Laraba daga zargi 8 da gwamnatin jihar Kaduna ta gabatar mata. Kotun ta sallame su ne saboda rashin ƙwaƙwarar hujja a cewarsa. Ma'ana babu wata ƙwaƙwarar hujja ta tare malam zakzaky da matar shi a gidan yari. Wakilin BBC a Kaduna ya ce jim kaɗan bayan bayar da hukuncin ne aka fita da malamin da matarsa a mota zuwa gida, inda ba su saurari kowane ɗan jarida ba, suka tafiya su gida kai tsaye gaba gadi. Barista Sadau ya kara da cewa kotu ta yi tsokaci kan cewa ta yaya za a zargi mutumin da aikata laifi a 2015 sannan kuma a tuhume shi da dokar da aka samar a 2017. Hankali ba zai da wannan magana ba. Yanzu dai zakzaky ya koma gida, sai dai kuma wata maganar ba wannan ba. Dama mutane sun da suna kiraye-kirayen akan me za a rike shi a saken shi, a sake shi mana, tun 2015 aka rike shi. To, me ra'ayinka mai saurare akan wannan sakin Sheikh Ibrahim zakzaky da aka yi na ƙungiyar mazhabar Shi'a? To, Allah dai ba mu zaman lafiya a Najeriya. Sannan kar ka manta a ƙarshe, ka danna mun subscribe a wani channel ɗin tamu mai albarka, domin haka yana ba mu ƙwarin gwiwa tura muku videos masu muhimmanci irin wannan. Mun gode.